ake kira fesa ka miƙe. Jama'a ina da tambaya. Sorry zan samu complete din wannan bidiyon a gaba. Dan Allah dan Annabi. Ina so ku tama ni sharing din wannan bidiyon domin wannan bidiyon direct ina so ya je wajen Hizba. Ina so Hizba hukumar Hizba ta Kano ta ga wannan bidiyon nawa da ni akan waɗannan mutanen. Shin wai waɗannan mutanen koko ba a jihar Kano suke ba? Ni dai na san Kano garin musulunci ne, Kano ba za a bari ba ana irin wannan magana banza haka wai marke. Wa'annan 'yan marken na ina yawan jin su a social media fi sabilillahi. Jama'a mu fa musulmi ne kuma muna azumi. Fi sabilillahi a ce su zo su dinga yawo haka suna wai 'yan marke 'yan menene. Dan Allah dan Annabi Hizba a nemo mana wa'annan mutanen domin a hukunta mana su, domin wasu ma kada su yi koyi da irin abin da suke yi wa'annan na marke-marken nan. Haba wannan wani irin rayuwa ne, mun fa musulmi ne fa mu kare abin mu na musulunci. An ga wai fa fesa ka miƙe, wannan shi ake kira fesa ka miƙe. Yau ga kayan marke kuma su ma suna nan suna jiran ku. Muna promo din mu zai kare ranar Idi, kun gani? Wannan kayan marke ne lafiya kalau an kaka fesa miƙe. Sannan muna da anabarar. Allah ya sa mu dace, da Allah ku tama ni sharing din wannan bidiyon. Dare ina son bidiyon ne je wajen Hizba ta Kano. Don Allah a nemo mana irin wannan mutanen. Nagode, ni ne naku Abdul Celebrity. Mu huta lafiya. Idan wannan shine farko zuwan ka a page na mai albarka ka je YouTube channel ɗina mai suna Abdul Celebrity, ka danna min ƙararrawa da alamun subscribing domin yadda da zarar na ɗora bidiyo ka gani kai tsaye. Nagode.